wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa. Abokina yau, me kake so maka tambaye ni jiya? Yawan ba komai bane, wani abokina ne muna fira. Yake tunani ya za a yi ya sace zuciyar mace. Irin haka sai na ce mai ai ni ba aiki na bane ba, kaga kowa a bashi wurin aikin shi. Abu na farko da za ka yi ka sace zuciyar budurwa shi ne kyautatawa. Kyautatawa tana ɗaya daga ciki soyayya, sannan yawan kulawa. Ka kasance kana ma budurwa ka daɗaɗɗen kalamai masu daɗi a koda yaushe. Cikin abubuwa na farko a cikin su ta wannan gefen za ka iya biyuwa ka sace zuciyar mace har ka ji tana son ka fiye da kai yadda kake son ta waje na ko an sace ni da zuciyar kai zuki ta malle. Wata rayuwa ka ƙara so ke wallahi har na ƙara so. Ai na gaya ma bismillah, kai dai abokina har yanzu baka daina wannan tatsuniyoyin bandan nan ba da laufi. Kai abokina lokaci yayi, tashi mu tafi, an koma aji, taso Allah tashi mu tafi. Kai wai ana akwai wanda ka zaga ne mu je aji da Allah, kai ni matsala ta da kake. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa. Wai ki yar uwa dan Allah ko menene sai an tsaya jiran ki, ko menene naki sai kin sadile a ciki. Dan Allah ki yi hankuri, dan Allah ki yi haƙuri. Yi haƙuri, wallahi akwai abin da yake faruwa. Me ke faruwa ne? Yi haƙuri, zo mu je zan giya miki. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Abin da nake so da ku darasin da muka yi, ina tunanin zai fito mana cikin jarabawa, da haka kowa ya zama ne kuma tabbatar da cewa darasin da muka yi tun da first semester har second semester yana da shi cikin kai shi. Yawa. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa
wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Kowa ya gane? Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Ina da tambaya, malam. Ni na uku ne ban gane ba. Ka gane na farkon da na biyu? Gaskiya ban gane ba. Hankalinka yana ina ne lokacin da nake bayani? Bacci nake mana. Ba dama, idan an ka tashi, ka zo ka same ni ofis. Abin da nake so da ku yi ƙoƙari ku gane darasin da mun kai saboda insha Allah ina tunanin zai fito muku cikin jarabawa. Kun ji abin da nake so da ku ko? Na gode. Yau wallahi jama'a kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi yanzu mutuwa ake barkata dai baka san lokacin da zaka mutu ba. Yau in nan ina fitowa daga gida zan taho makaranta magen makwabtanmu aka same ta wai ta mutu saboda Allah da Annabi. Wallahi to ya kamata jama'a ji tsoron Allah. Yanzu zaka ji wuki kabar duniya. Yanzu ba wani wannan fa. Ba cuta ba ciwo kawai zaka ji kabar duniya. To wallahi dai jama'a kamata mu ringa ji tsoron Allah. Ku ringa yi kuna cire zakka, ana cire haƙƙin Allah. Wanda kuɗin shi bai kai ya cire zakka ba, in yana da su ya raba biyu ya bar rabi. A cire wa Allah haƙƙin shi. Wallahi mutane, shi ke. Wata rayuwa, ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa, tana da kyau. Wata rayuwa, na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa. Wata rayuwa, ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa, tana da kyau. Wata rayuwa, na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa. Baba ina ne nake gaya ma da ai wannan dama ina ganin ta ba ta da kunya hanyar nan. Kai da Allah dakata. Me ne zaka ce wani wai bani da kunya? An gaya miki din. Ni kake giya ma? An gaya miki ne zaki. Lallai ma, ku san kowa ai yayana ba cikin makarantar ba. Shi yayan naki waye ne? Har tambaya ta ke kowa ai yayana cikin makarantar. Sai ki gaya mai ne. Waye ne? Shi waye ne? Zo da kai ne. Ke. A ɗaje ta nan makaranta ne. Ɗaje ta za mu gamu. Baba wannan yare fa. Kawai ka share ta. Ya yi ne baba. Mu dai cikin makaranta. Wata rayuwa, ɗan adam na ƙaruwa.
Ya, ke dai za a ci uwar sawa da ni dai war kawai. Na rantse da Allah ya kai mu. Na jiya nan ma ya mun daɗi wallahi. Allah. Gaskiya ne. Allah ta muku daɗi. Kai, Aisha. Ana ma magana? Kin ga wancan ɗin renin hankalin yana kallon ki. Ni kuma? Ni asuwa sai dai su me yake kallo. To, duk ba haka ba dai ku tashi mu je wajensa. Allah. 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 Kai malam lafiya ka kura mana ido sai ka ce mai. Bismillahirrahmanirrahim. Ai da kun san me nake kallo, wallahi da har kyauta yi kun mun. Da Allah ka gaya mana wallahi har gabana ya faɗi. Kai ina wallahi ba zan gaya muku ba ku da sirri. Kamar Kun ya gan ku? babu. Allah ba ku da sirri kun ga tafiya ta ma. Kamar dan Allah zo ka ji dan Allah zo ka ji. Haba kamar ya dan Allah gaya mana. Kin ga amfanin zunubi romo din yamma kawo ta nuna a hannun shi. Shikenan. Ha me wannan? Da ke zan sa rike kayan ki dala. Rike da Allah ni tafi. Ka tsaya ka ji mana dan Allah su mi kara masa. Yawwa yanzu na ji zance. Dan Allah ka faɗa mana. Ku tsaya zan gaya muku. Wallahi ku tsabe wallahi burge ni kawai kuka yi. Lalle ma gaya na ya rena mana hankali ko da yake laifinki ne sarauta ke kika je mu je wajensa. Kamar ya laifina ni na ce ki dauki kuɗin ki bashi da zaki ce laifina ne? Mana. To shikenan tunda laifina ne shi. Kai dan Allah ya isa ya isa. Action! Ki hakuri da Allah. Bar wannan kuka. Bar kukan nan. Hey, ni aka yi. Jare wata baki ni ce. Wani malam. Wata baki ni ce faɗa min. Wata baki. Barkaji. Malam inki. Barkaji. Wata yar matsala aka samu amma yayi sai tulin komai. Malam inki ya taba ki. Kuma Dumadu ya tabo rina. Wallahi ya tabo rina. Me ya ce miki? Ki ba shi haɗin kai. Za a haɗu da shi in ba shi haɗin kai. Ni zan haɗu da shi in ba shi haɗin kai. Zan haɗu da shi in ba shi haɗin kai. Ki ba shi haɗin kai. Hello? Hey, kuna yana? Kuna yana da ce? Ku zo ku saman makarantar nan yanzu. Yanzu ku zo ku saman. Malam inki ya tarma sauri. Zai gane wanda. Okay, ina zuwa sai ka buga masin baka ce ba. Action za ka ce. Za ka kone wurin ɗauko shi